Jama'a barka da zuwa makullin gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Za mu ci gaba muku da episode 2 littafin da muka fara 'yar bariki. Za mu fara daga inda muka tsaya. A fusace ta wuce su ta faɗa kan kujera tana huci kafin ta janyo kwallon sigarin da ke ajiye saman center table ɗin, wanda da wuya ka rasa shi a wajen. Ta zari ɗaya ta soma zuƙa. Manal, Hibba da sauran abokan watsewarsu maza da mata duk suka bi ta da kallo cikin rashin sanin takamaimai dalilin fushinta. Baby ke da wa? Cikin murya irin ta wacce take shan ƙwaya, Hibba ta tambaye ta. Ta kau da kai tana fesar da hayaƙin kafin ta sanya hannu ta cire tufkar ta yi wa kitsonta na gashinta doki ya zubo har kafaɗunta. Uban waye ne? Ina zan sake samun damar cin karo da mai motar nan? Hibba ta dubi Manal wacce ta yi filo da cinyar abokiyar wacewarsa Manal ta taɓa baki inda take juyar da kanta gefe idan don kuwa zuwa yanzu kishin Baby fal ciki a zuciyarta. Wani ɗan karambani aka samu ya kai hannu da niyyar taɓa fuskar Baby. Bata yi wata ba ta miƙe ta wanke shi da mari gami da nuna shi da yatsa. Ba kowane tsami ne yake da damar taɓa jikina ba. Daga yau ina mai gargaɗinka ka nisantar da kanka daga gare ni, if not. Ta yi ƙwafa ba tare da ta ƙarasa ba, ta ɗauki makullin mota da jakarta ta haye sama. Dariya gayin suka sanya mishi. Wani da ke can gefe yana ƙoƙarin jona soket cikin TV ya ɗago mishi hannu. Sorry baba, wannan fa babban goro kake gani, sai magogin ƙarfe, ka kiyaye a zauna lafiya. Wanda aka kira da baba ya shafa kumatunsa yana murmushin takaicin marin da Baby ta yi mashi kafin ya yi kisin hannun shi. Me take ji da shi? Kuɗi ko kyau? Babu wanda ba ta ji da shi. Kusan babu abin da za ka nuna mata don ubanka. Da kuɗinka tsohonka kake tutiya, ita kuwa harkarta har da sa'annin ubanka da gayu irinmu da suka dame tsofaffin mu a kuɗi da komai. Baby tana gogayya da su. Baba ya jinjina kanshi yana murmushin da shi kaɗai ya san manufarsa kafin ya yi wuf ya bar wajen. Suka ƙara sanya dariya banda Manal wacce take ji tamkar ta tashi da kifawa Musti mari yanda yake koɗa Baby. A fusace ta miƙe zaune za ta yi magana sai dai ta fasa sakamakon kiɗan da ya cika ko'ina na gidan. Nan wasu suka miƙe suka hau casu alhalin ga kiran sallah can magrib yana tashi a masallacin unguwa. Allah ya shirye mu, amin. Baby Tasnim kuwa tana shiga ɗakin ta yi wanka ta yi musamman ta fito ta ƙara mulke jikinta da mayukan da turarukan tsadaddukan kafin ta shirya cikin wata gown mai tsaga a gefenta daga gwiwa har ƙasa. Ta ƙara gyara gashinta ta feshe shi da hair sprays kala-kala kafin ta yi zaman shafa jan farce a yatsunta kalar sky blue, wato kalar gown ɗinta. Ta kwashi awa kusan 3 gaba ɗaya yayin wanka da komai nata na shiri. A lokacin take jiran bushewar faratan nata ne da Lad ta turo ƙofa ta shigo. Ita ma ta haɗe cikin riga da wando matsatsu wanda bin jiki sai taunar cingam take na 'yan bariki. Ta riƙe ƙugu tana duban Tasnim wacce kallo ɗaya ta yi mata da madubi ba ta ƙara dubanta ba. Za ki gidan momi ne ko mu yi gaba? Kamar ba za ta yi magana ba har ta kular da Dalal. Ku je, zan biyo ku. Hibba ta jira na muce tare. Hararta da Dalal ta yi kafin ta yi gaba tana jan tsaki yanda Baby ba za ta jiyo ta ba. Ta iske Hibba cikin shiri zaune a saman mota. Hakimar ta ce ki yi jiranta ko ku taho tare. Mun yi gaba, kin san momi ba ta son a ɓata lokaci. Hibba ta yi murmushi domin ta san yadda momi take ji da Baby don masu gidan ranar da take kai mata a kowane sati, domin nata kyautar ga momi ya fi na dukkaninsu yawa. Kada ku damu, ku yi gaba. Manal ta buɗe wutar hon
da azama da Lal ta shiga suka tafi. Ba su yi mintuna ba da barin gidan Baby ta fito cikin takunta tana jin daɗinta. Ta isa tana tafiya ta ko'ina yana rawa, tana rawa, tana amsa waya tamkar ba ta so. Hibba dai kallon ikon Allah take har ta soma zargin ko dai Baby 'yar wata basirakiya ce. Haka ta yi ta kallonta zuwa ba ta san ma tana yi ba har suka isa mota. Ta buɗe ta shiga ba tare da ta ce wa Hibba uffam ba, don kanta ita ma ta buɗe gidan gaban ta shiga. Minti uku da soma tafiyar sai Hibba ta fahimci da shahararren mai kuɗin nan Baby take waya, wato Alhaji Ridwan Naira. Gudu take yi kasancewar dare ne, hakan ya sa tafiyar mintuna 30 sai gashi a cikin minti 15 ya kawo su gidan Momi. Falo ne babba cike yake da matasan mata da manyansu. Kowace tana ji da kanta da ganin 'yar uwarta wacce aka kira da Momi tana hakimce a saman kujera mai zaman mutum biyu. Ta kishingiɗe tana cin tuffa. Kallonsu take ɗaya bayan ɗaya, fuskarsu ɗauke da murmushi. Kowacensu ta sha shiga ta alfarma, sai ka rantse wani shagalin ake. Daidai lokacin Baby ta sanyo kai, a bayanta Hibba matasa da yawa suke da yake mutanenta ne suka hau jinjina da ihu, shegiya Baby manya a baku naku daban. Ta sakar masu murmushi mai bayyana haƙora tare da mimmiƙa masu hannu suna cafkewa. Manya kuwa gaishe su ta yi kafin ta isa ga Momi, wacce ta zuba mata ido tana murmushi, hannu ya dunkule alamun jinjina. Na gaida uwata, ranki ya daɗe, tuba nake. Momi ta ja hannunta ta zauna ta gefenta tana dariya, haƙoran maka farare a haƙoranta biyu na gefe da gefe. Ba kya laifi gare ni Baby. Da haka Momi ta juya don soma abin da ya tara su. Magana ce akan cigabansu, harkokinsu, ta ƙara gargaɗinsu akan su kiyaye kada su bari ciki ya shiga jikinsu ko da wasa. A ƙarshe dai ta dube su sosai. Maganar ta ƙarshe, ku sani babu aure a tsarinmu. Na sha sanar da ku ko da ya kasance za ku yi aure to bai fi na wata 3 ba kin fito. Auren ba talaka ba mai hannu da shuni. Ki tabbatar kin tatso mana mai yawa kafin ki datse igiyar auren naki. Wannan shine jawabi na. Batun balance kuma ina jiran ku. Babu wacce bata san akan number ɗina. Haka suka jima suna tattaunawa kafin taro ya watse. Momi ta dubi Baby wacce ta yi haramar tafiya. Lokaci karfe 12 da mintoci. Baby, ko da yaushe tauraron da ke ƙara haskawa take, ba daga ƙananu ba daidai da manya suna son mu'amala da ke. Ina kuma ga hajjoyi da duk da dai kin nuna wannan baya kanki yanzu. Baby ta yi murmushi ta girgiza kanta. Momi na kenan. Me zan yi da jinsi iri nawa? Wannan babbar ƙazanta ce. Wannan ɗin ma da nake yi, fata na nan gaba na daina. Momi ta ƙyalƙyale dariya tana mai dafa kafaɗar Baby. Babu ranar da wannan fatan nake zai tabbata kuwa zan maki uzuri da alamar baki san alfanun jinsi ba sai nan gaba. Baby ta yi murmushi mai haɗa jan numfashi. Ba halina bane ba, baya daga abin da nake sha'awar aikatawa. So insha Allahu ba zan taɓa bin wannan hanyar ba. Ja'irar kaya, ashe har yanzu kin san da sunan Allah. To ba laifi mu je zuwa. Abin sai ya ba wa Baby dariya don ta ɗan dara kafin ta miƙe ta miƙe ta yi tafiyarta. Mutum ne matsakaici mai dogon fuska, yana da matsakaicin hanci sai dai akwai magana, idanu, girarsa a cike kuma baki wuluk kamar dai yanda sajensa da gashin kansa yake. Fari sol zubin Fulani, zaune yake a ofis yana aiki akan laptop. Hankalinsa gaba ɗaya ya tafi ga aikinsa. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasan yana huta. Daidai lokacin da aka buɗe ƙofar gami da yin sallama ba tare ɗaya bai kalli mai sallamar ba, ya amsa ciki kasancewar ransa a ɓace yake da shi. Ya ƙaraso daga fara'a ya zauna. An gaida mutumina. Ba faɗa mai ya kawo gaba kuma. A ce har ka iso garin nan sai dai don rashin mutunci ko a waya baka yi domin sanar da ni ba, sai a bakin ƙanwarka na tsinci labarin.
har ya gama maganarsa bai ce mishi komai ba. Ganin haka ya buga tebur, wannan ya sa shi watsa mishi wani irin kallo kafin ya karkato ya yi juyi da kujerarsa yana fuskantar fuska a ɗaure ya ce, kana da kunyar takowa ofishina bayan wulakancin da kai min? Cikin rashin fahimta Kebi ya zuba mishi ido kafin ya tambaye shi, me kake nufi wai Haris? Ni fa ban san takamaiman laifin da na aikata ma ba. Ya dube shi kaɗan kafin ya girgiza kai. Jiya around 6 p.m. na haɗu da kai a nan wajen Sultan Road. Sai dai abun mamaki na yi ta hon baka tsaya ba. Sai da ƙyar ƙarshe ma don rainin hankali kake fitowa daga motar. Sai dai a yanda ka nuna yanzu ya tabbatar min kai ne a cikin motar. Ba kai bane ba a cikin motar ba, sai dai tabbas lambar motar ka ce. Na so ma tunanin direban ka ne, to a gaskiya na canza direba domin baka yi dace. Ka canza direba domin baka yi dace ba. Wallahi da zan gan shi da sai na mare shi. Kebi ya katse shi. Tsaya don Allah, gaya min menene ya faru. Haris ya labarta mashi da cewa Mercedes Benz ɗinka kada ka so ka ga gudun da direban ka yake. Kebi ya katse shi a kunyace. O baby ce a ciki fa. Haris ya mutsa fuska. Who the hell is baby? Kebi ya yi murmushin basar. Wato cousin ɗin mami na ce, ta ari mota ta ne tun kusan last 2 days. Haris ba don ya yarda ba, sai don kawai bai fiye bin kwakwafin abin da bai shafe su ba. Ifa ya gyaɗa kanshi. Daga haka suka bar zancen suka faɗa hirarsu. Kabir Idris Babangida da Haris Aliyu Kazaure aminan juna ne waɗanda amintarsu ta samo asali ne tun daga iyayensu maza, waɗanda su ma a baya can makwabta ne ta haɗa su. Tun suna ƙauyensu na Kazaure kafin Allah ya arzuta su a garin Kano. Kowannensu ya yi gini na gani na faɗa ya dawo birnin Kano da zama. Makaranta ɗaya Haris da Kabir suka yi har ya zama sun karanci course ɗaya, wato business. Kabir shi kaɗai ne ɗa a wajen mahaifinsa Alhaji Idris. Shi kuwa Haris su 5 ne saboda zumuntan da ke tsakanin iyayensu wadda ba ta wasa ba ce ba. Ya sanya Alhaji Aliyu ɗaukar Haris tun yana ɗan shekara 2 ya damƙa wa Alhaji Idris. Kabir shi kaɗai ne ɗa wajen mahaifinsa Alhaji Idris. Shi kuwa Harisu su 5 ne saboda zumuntan da ke tsakanin iyayensu wadda ba ta wasa ba ce ba. Ya sanya Alhaji Aliyu ya ɗaukar Haris tun yana ɗan shekara 2 ya damƙa wa Alhaji Idris da matarsa Hajiya Jamila. Sun yi murna matuƙa domin Allah ya sani tun Haris na jariri suna matuƙar ƙaunarsa. Kai ba ma su kaɗai ba, mutane da yawa suna ƙaunar Haris saboda kyau da farin jini da Allah ya bashi. Hajiya Aisha kuwa mahaifiyar Haris mace ce mai alkunya. Wannan ya sa ko kusa ba ta nuna damuwarta akan wannan kyautar da tun daga Yasmin da sauran yaranta uku a gabanta. Haka Kabir da Haris suka taso cikin ƙaunar juna da tsananin gatan da ake nuna musu. Rayuwarsu sai ta burge ka na yanda suka shaƙu. A fannin halayya kuwa nan suka bambanta, domin Kebi mutum ne mai matuƙar son 'yan mata. Ƙarshe ma ya faɗa harkar neman su. Abin bai ƙara gaba ba sai da suka je Malaysia karatu. Duk abin da yake yakan yi kaffa gudun kada Haris ya sani, sai dai kuma ba a je ko ina ba ya gane shi. Ya sha fama da shi kwarai da gaske domin ƙararsa ya kai wajen Alhaji Aliyu. Nan ya kira shi ya yi mishi tas kafin daga bisani Kebi ya ɗaukar mishi alƙawarin da ya ɗauka, nan ma ya ɗaukar wa abokinsa alƙawarin daina. Hakan kuma bata canza zani ba, domin abin bunƙasa ya zamana ma hatta da shaye-shaye Kebi yana gwada aikatawa. Haka dai har suka kammala karatu suka dawo, sai dai fa tun dawowarsu Kebi ya ɗora ido akan Yasmin, ya ga yanda ta koma cikakkiyar budurwa. Nan ya shiga tura kanshi gare ta. Ga Yasmin ko tuni ita ma ta mutu kan ƙaunar yaya Kebi. Wannan ya sanya ta bashi kai da soyayyar da ta ƙarfafa. A ƙarshe iyayen suka ji daga bakin Kebi ran Haris bai so 'yar uwarsa ta auri Kebi ba. Ba wai don bai ƙaunarsa ba, sai dai don tsoron halayensa. A ganinsa tamkar ba zai fasa ba. A haka dai iyaye suka yi na'am
aka sanya ranar aure. Da zarar Yasmin ta kammala secondary, idan ya so ta ƙarasa a ɗakinta kafin aure ya iso. Tuni da Kebbi da Haris kowane ya kama aikinsa, inda Alhaji Aliyu ya ɗora Kebbi a matsayin manajan babban kamfaninsa da ke garin Abuja. Wannan mukamin da Alhaji Aliyu ya ba wa Kebbi ya ba wa dukkan 'yan uwan Alhaji Idris mamaki. Ƙarshe suka kira ganin girman da kimar Alhaji Aliyu shi ma Abba ya ce ba za a bar shi a baya ba, nan ya ɗora Haris manajan kamfaninsa a Kano. A cewarsa ba zai yi wa ɗanshi wannan son kan ba. Ba ƙaramin ƙarfi haka ya sanya zumuncinsu ya ƙara yi ba, shaƙuwa sosai da fahimtar juna. Ya zamana Kebbi ya dawo garin Kano, in ya dawo garin Kano sai Kebbi in ya dawo baya dawowa garin Kano sai weekend. Haka har Allah ya ɗaukaka su. Bayan aurensa da Yasmin da shekara ɗaya, ya siya gidansa na kansa a garin Kano. A cewarsa nan iyalansa za su dinga sauka ba sai sun je gida ba. Shi ma Haris yana da haɗaɗɗen gidansa mallakarsa kansa a garin Kano. Babbar damuwar iyayen auren da Haris ba shi da niyyar yinsa. Wannan ba ƙaramin ɗaga masa hankali da musamman ga mahaifiyarsa, wacce ta fi damuwa da ainihin ganin ya nuna shi kan bai ga matar aure ba, sai dai ko nan gaba. Wannan ya tsorata su, suke tashi da addu'a, zatonsu aljana ce ta aure shi. Haɗuwarsu ta farko a night club ne. Kebbi ya zaune da abokansa Nas, bai jima da isowa ba wajen, ya hau kallon gayin wajen domin ganin ta inda zai samu wacce ta yi mishi. Shi kam a farko ya raina matan Kano, ganin su yake ba su waye ba na a zo a gani. Wannan ya sa ya fi yin shegantakarsa a Abuja. Jama'a nan za mu tsaya, sai ku tare mu a shirinmu na gaba.